To kamar yadda kuke kallo yanzu mun fara ɗaukan ci gaba da ayyukanmu na zangon na 5 a wannan tasha namu na N Hussaina TV. Insha Allah mu da a kowane lokaci ku dinga bibiyan mu, kuna danna mana subscribing, ku tabbatar da cewa subscribing ana daddanuwa. Muna tare da ku 100%. Allah ya mana jagora kuma Allah ba mu nasara. Allah ya ɗaukaka mu da sauransu. Fila